duk mutumin da yake da wata bukata wurin Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita waɗannan kalmomin ko ma'ananta guda 6 ko guda 5 afwan ya maimaita su guda 5 to ba wanda ya taba roƙon Allah da su face ya samu. Yace la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Mun ji su aka maimaita. To babu wani wanda aka ce yana da wata bukata wurin Allah ya roƙe shi jinjina mai da wannan face ya samu. Ko da ku daure ku yi, kai kan ma ku daure ku yi, mutum ba ya ji a jikin shi ba na wala zai to mun ba sai mutum ya ji a jikin shi ba wa to a daure. So da haka wannan shine babban abun nan ba, mutum yayi ya dage, to a dage a daure a yi malam zani a dage amma ba an ce ji mai kuje can magayi ko to sai mutum ya ci ya san da ke yi addu'an ka sani to ma an nuna mutum hanya ai an ce ga yadda za a yi.